za ku gani da batiraya guda biyu a hannu na Android. To me zai faru? Abinda zai faru yau shine zan nuna muku yadda za ku iya bambanta follow-on batir da kuma sabo, wato ma'ana batir ɗin da ya biyo zuwa waya da kuma sabo wanda za a canza kuma wanda aka canza. Wannan da kuke gani a hannun dama na, wannan shine follow-on batir, wannan shine biyo waya zuwa da shi, wannan kuma sabo ne wanda aka canza. Ya za a tantance sabo da kuma follow-on? To abinda zan nuna muku shine gashi wannan follow-on din kamar yadda kuke gani, ga wannan za ku ga yana da plus and minus, plus and minus. To duk batir da kuka gani yana da plus and minus ta bayan shi, wannan batir din follow-on ne. Shi kuma wannan sabon da kuke gani kamar gashi kuna gani, gashi kuna gani a bayan nashi babu komai ma a ciki. To wannan shine hanyar da za ku iya bambanta sabon batir da kuma follow-on. Idan kun amfana da wannan bidiyo, dan Allah kada ku manta ku yi follow, ku ajiye shi a favorite naku, sannan ku yi liking, ku yi sharing zuwa ga sauran 'yan uwa. Na gode, mu haɗu da ku a bidiyo na gaba. Ku ci gaba da following.